Wannan shine ɗaya daga cikin kuskuren da 'yan kasuwa suke yi a WhatsApp wanda ya kamata ku gyara. Kamar yadda kuka sani yawanci 'yan kasuwa a online a WhatsApp ne suke tattaunawa da kwastomomin su. So wannan kuskuren da suke yi shine idan mutum ya biyo namban ka ya maka magana kun yi kasuwanci kun daidaita ko ku daidaita ba kun san dai shi ciniki na Allah ne, so ku yi saving namban sa. Domin hakan ne zai bashi dama ya dinga ganin status ɗinka. Kun ga a duk lokacin da kuka ɗora sabon kaya a status naku zai gani kuma zai maka magana kila ma ku daidaita har ya sai wannan kayan. Sannan ko da ake shi bai sai wannan kayan ba zai iya yiwa ya ji wani yana tambayan wannan kayan, kaga zai ce a na san wane yana sai da irin wayannan kayan sai ya haɗa ku. Wani lokaci ma mutum zai tambaye ka kayan da baka da shi a wannan lokacin sannan kai kuma baka yi saving number sa ba, ne idan ka kawo sababbin kaya ka sanya a status ɗinka ya gani har yayi magana ya siya. Saboda haka ku yi ta saving ɗin nambobin mutane idan sun muku magana, kuma za ku iya musu magana akan su yi saving ɗin number ku idan ba su yi saving. Ina fatan kun yi daɗin wannan sabon bidiyon, sannan kar ku manta da yin like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mun haɗa ku a next video.